Dan uwa kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun daura zaka ganshi akai. Mun gode. Alhaji Banajo Igola bize kai mi kubai ini ga kasinayo ka gingai woni Salma Hari forte no dingai kwara se prépare Modou Jobé de la Gambie et Ali Sessey du Sierra Leone se prépare. Sierra Leone, donc Gambie, Gambia, Red Man, Sierra Leone, Blue Bell. Badoma Isai Bakare Ndrum to an kama 'yan kilo 76 tsakanin Gine Biso mai damara ja da Ghana mai damara bula. Abanda Gine Biso ta kada. Bonne suite à la 12e édition du Colac. Victoire. Bissau, victoire de la Guinée-Bissau, Bakar. Guinée-Bissau, ngano na Ghana, Gurjen Zozeri. François Sita Sitor. Dan uwa kada ka manta, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun daura zaka ganshi akai. Mun gode. Damaru Soso da gaba tsakanin Najeriya da Gambia kokowa ta hudu muna tunatar da ku cewa Najeriya ke mara sha Gambi da Marabula. Damaru Soso Babakar Boy Nigeria Gambi wallahi kasan ita wannan koko ta sai da yawo bambancin ta da tamu ba bata lokaci a lokaci sanar sinu baro warai kuwa a ta kare Gambia ta kai dan Nigeria wurin ya zabura ya yi farara kawai shi kenan sai durkushe a bisa Gambi zari Prépare pour la finale. Alhaji Ayuba Kurani kanton da Kurtai Alhaji Anas Mukari zona gogin Chimani Niger sensible se prépare. Alhaji Ayuba Kurani kanton da Kurtai so irgo gurje ko koranta kanga Gambi da Nigeria margu Nigeria gonda zari mi hinka Gambi gondi hinka biyu da biyu yanzu wani no ga cabe mai nokka kokowa ta karshe yi zanta wani ta ce zai gamance wace kasa za ta zo ta uku wace ce kuma za ta zo ta hudu kokowa ta karshe tsakanin Nigeria da Gambi.